Rikici ya sake kunno kai a masarautar Zazzau bayan Majalisar Dokokin Kaduna ta karɓi ƙorafin cire Sarkin Zazzau Ahmad Nuhu Bamalli. Tsohon waziri Ibrahim Muhammad Aminu ya zargi 'yan Rufa'i da saɓawa doka da al'ada wajen naɗa Bamalli ba tare da bin tsarin masarauta ba. Ibrahim ya roƙi majalisa ta dawo da shi matsayinsa ta soke naɗin Bamalli kuma ta biya shi dukkan haƙƙoƙinsa da aka dakatar da su. Masu sauraro kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Sabuwar rigima ta sake kunno kai a masarautar Zazzau da ke jihar Kaduna a arewacin Najeriya. Tsohon wazirin Zazzau Ibrahim Muhammad Aminu ya kai korafi ga Majalisar Dokokin jihar Kaduna yana mai neman a soke naɗin Sarkin Zazzau Ahmad Bamalli. Tsohon wazirin Zazzau ya yi korafi a majalisa. Hakan na cikin korafin da ya aike wa kakakin Majalisar Dokokin jihar Kaduna Yusuf Dahiru Liman wanda jaridar Daily Nigerian ta samu. A cikin korafin ya zargi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir ‘yan Rufa'i da karya doka wajen naɗin Bamalli a matsayin Sarkin Zazzau da ke arewacin Najeriya. Ibrahim dai ya ce an yi watsi da zaben da masu zaben sarki suka yi wanda aka gabatar bisa al'ada da dokokin masarautar Zazzau. A cewarsa waɗanda masu zaben suka gabatar su ne Alhaji Bashir Aminu, Alhaji Muhammad Munir Jafaru da Aminu Shehu Idris. Ambasada Ahmad Bamalli bai cikin jerin sunayen da aka mika wa gwamna ba kuma naɗin nasa ya saba wa doka da al'ada. Zarge-zargen da tsohon wazirin Zazzau ya gabatar. Ibrahim ya ƙara da cewa an tsige shi ba bisa ƙa'ida ba daga matsayinsa na waziri. An kama shi kuma aka gurfanar da shi babu dalili. Tsohon wazirin ya ce wani mutum mai suna Alhaji Inuwa Aminu ne aka maye gurbinsa da shi alhalin matsayin na waziri na rai da rai ne. Sannan ya roƙi majalisar ta soke naɗin Sarkin Zazzau ta dawo da shi matsayin waziri ta biya shi dukkan haƙƙoƙinsa da aka dakatar da su. Yadda ake zargin naɗa sarki babu ƙa'ida, ya ce naɗin da aka yi ya saba kundin tsarin mulkin jihar Kaduna da al'adun masarautar Zazzau. Ya ƙara da cewa tunani ne na dawo da adalci da mutunta al'ada da tsarin masarautu na arewacin Najeriya duba da muhimmancin da suke da ita. Kotu ta yi hukunci kan rigimar masarautar Zazzau. Idan za ku iya tunawa mun ba ku labarin cewa kotun ɗaukaka ƙara da ke Kaduna ta yi watsi da ƙarar da ke neman tsige Sarkin Zazzau na 19 Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli. Tubabban wazirin Zazzau Ibrahim Muhammad Aminu shi ya kai ƙarar bisa zargin rashin bin doka wajen naɗin sarkin da aka yi masa a matsayin sarki. Kotun ta bayyana cewa ƙarar ba ta da inganci don haka ba za ta ci gaba da sauraron ta ba kuma ta ce babu uzuri duba da yanayin da lokacin da aka shigar da ita.